Hakika ja da wanda Allah ya ba sabo yake zama, shi yasa kaga Malam Ahmad El-Rufa'i Idris ya kasance ango a gurin gimbiya Aisha. Duk kulle-kullen masu makirci yau da Aisha ta kasance amarya a gurin Ahmad El-Rufa'i Idris, kaga ko ƙarshen hasada ta zo shine wannan. Tabbas haka ne ya kai dan uwa, domin yanzu ba abin da ya rage a gurin makiya sai mika wuya. Duk da yake kasan shi maki har a koda yaushe sunansa yana nan na maki, ba canzawa yake yi ba. Da haka a koda yaushe muna yi wa gimbiya Aisha tare da angonta fatan alkhairi, Allah ya kare su daga sharrin makiya. Shi kaɗai ne abin da ya fi dacewa mu yi musu addu'a. Tabbas haka ne ya kai dan uwa, amma kuma ai duk hasadan mutum ba zai iya ya canja nufin Allah ba. Shi yasa ka ji na ce maka jayayya da wanda Allah ya ba sabo yake zama. Dukkan iya makircin mutum rana ta zo wadda ya zamto ya kamata a ce shi ma ya yi karatun ta natsu domin ya san da cewa ja da wanda Allah ya ba sabo yake zama. Hakika Malam Ahmad El-Rufa'i Idris ya sha gwagwarmaya a gurin neman auren gimbiya Aisha. Amma har ka bani mamaki dan uwa, dan ya sha gwagwarmaya a gurin neman auren gimbiya Aisha. Wannan abun mamaki ne. Don haka abinda nake son ka sani, har kwanan gobe a tamfar kwarai kuɗi take yi. Don haka duk wanda ya ce yana son auren irin gimbiya Aisha, ya zama wajibi ne ya shirya ma gwagwarmaya. Don haka ya gode ma Allah da ya kasance ita gimbiya Aisha shine take so, sai ya yi wa Allah hamdala da ya mallaka masa zaɓin ransa. Ya kai ɗan uwana, ina son in maka tambaya ne dangane da bikin gimbiya Aisha tare da angonta Ahmad El-Rufa'i Idris. Domin ka san ni ban taɓa zuwa a garin ba, shi yasa nake son in yi maka tambaya wanne gari ne. Ka san mutuncinsa shine ya haɗa mu da shi, ni ba na taɓa zuwa a garin ba, amma dai mutuncin wannan bawan Allah shine ya haɗa mu da shi a social media. Ya kai ɗan uwa, tabbas Ahmad El-Rufa'i mutum ne kamili, adili kuma, domin ya cancanci a yi masa duk wata kara. A garin da za ka je inda ake bikin can ne a Makarfi, kuma ni ma in Allah ya so zan samu zuwa, domin ka san bikin manya ne su Malam Ahmad El-Rufa'i, ai bikin su duniya ce. Don haka mu dai muna nan tafiya in Allah ya so. Idan ka riga ni ina gaisar da shiya, idan kuma na riga ka, kaga kenan ba wata gaisuwa da za ka isar min. Assalamu alaikum ya ku yan uwa maza da mata, barkanku da warhaka. Tashar Madubila TV ce take kawo muku wannan ƙayataccen shiri dangane da auren gimbiya Aisha tare da angonta Ahmad El-Rufa'i Idris. Tabbas haɗin nan ya yi daidai. Ruf-Ash, muna muku fatan alkhairi. Allah shi ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. A koda yaushe tashar Madubila TV shirye take da kawo muku ƙayataccen shiri wanda zai sa ku nishaɗi tare da farin ciki. Wannan tashar mallaki ce ga mawaki Abba Dange, don haka muke roƙon ku daure ku yi muna subscribe zuwa ga YouTube channel ɗinmu mai suna Madubila TV. Alhamdulillahi, masha Allahu, barakallahu, wannan abun ya yi daidai. Wannan aure haɗin nan ya yi daidai. Amarya da ango Ahmad El-Rufa'i da gimbiya Aisha, Ubangiji Allah shi ba ku zaman lafiya tare da zuri'a ɗayyaba. Duk abin da zai kawo muku tsaiko, Allah ya sa tsaikon nan ya kasance alkhairi a gurinku, sannan Allah shiga tsakanin mugu na nagari. Wannan shine fatan da muke muku, mu ma ku yi muna fatan alkhairi kamar yadda muke muku fatan alkhairi. Don haka na zuwa ga amarya, ko in ce ina son ta isar min da saƙon zuwa ga ƙawayenta. Duk wadda za ta iya auren ɗan shekara 80, to ta zo gani ne ga, sai a ɗaura aure mu zo mu sha shagalin mu ma. La, ai dukkan amarya da ta auri ɗan shekara 80 irin ka, abin da ɗaya za mu cewa gango ne ya birkice madami, domin ka san ko ce ƙwarya da ƴan uwa haɗinta. To tabbas idan an ka auri ɗan shekara 80 irin ka, kai ka san wannan ƙwaryar ba ƴan uwa haɗin ka wace, iyaka dai mu yi dubin cewa gango ne ya birkice madami. To naji banza hamago ɗan ƙauye. Yanzu za mu sa gasa da ni da kaiya, sai in ga da ni da kai wanne ne zai fi dacewa. Ka saka lambar wayar ka, ni ma in saka lambar wayata. Hamagun banza ɗan ƙauye. Kai,
yanzu kuwa za a yi ta kare, domin sai na ɗauki kira 10 ba tare da ka ɗauki kira ko ɗaya ba a fagen nan da muke. Don haka kai da ka sa wannan gasar, kai ne za ka fara faɗin lambar wayarka, yanzu nan za ka ga abin da ya kwance mabuzu naɗi. To manya-manyan ƙawayen amarya gare ku nake, ga lambar wayata 070 67 87 99 20. Don haka ina jiran kiran ku yanzu nan, domin wannan maƙiyi Allah in gwada masa cewa ni ɗan ajin 7 ne. Gaskiya su ɗan ajin 7 an dai ji kunya, an dai faɗi kara sun dafe. Don haka ni ma ga lambar wayar tawa, da ni da kai mu gani wane ne kan gaba. 080 26 84 42 57. Ni ba zan ma roƙa zuwa ga ƙawayen amarya ba, domin ni utility ne a bisa gare ka. Ga dai baiwa abokanen ango lambar wayarka, ni ne na baiwa ƙawayen amarya lambar wayata. Don haka yanzu nan wasar za ta soma. Ku gare ku ƙawayen amarya ina